Shahararren daraktan nan wanda aka fi sani da Mai Shadda ya angance da amaryarsa yayin da manyan mawaƙa da manyan jarumai suka je taya sa murnar aurensa. Idan wannan ne shigowanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Arewa Kannywood TV domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Mun gode. Domin ganin me ya gudana a wannan biki, za ku iya dai kasancewa da channel ɗin namu mai suna Arewa Kannywood TV, yayin da manya-manyan jarumai suka ziyarci da babban daraktan mu ma'ana Mai Shadda, yayin da Naziru sarkin waka ya je, Rara ya je, Adam A Zango babban jarumi a masana'antar Kannywood shi ma ya je, ga sarki Ali Nuhu a gefe shi ma ya je, kai da sauran jarumai maza da mata, yayin da suka je suna taya sa murna angancewansa. Domin sanin gudunmuwar da suka basa, kowane jarumi za ku iya tuntuɓar channel ɗinsa, Marara za ku iya tuntuɓar sa a channel ɗinsa mai suna Dauda Ka Huta Rarara, yayin da Ali Nuhu kuwa za ku iya samun sa a channel ɗinsa Ali Nuhu TV. Ko Adam A Zango za ku iya tuntuɓar channel ɗinsa mai suna Adam A Zango Official. Domin sanin me ke gudana a masana'antar Kannywood, ga ku manta da danna muna subscribe da alamar ƙararrawa a gidan TV mu mai suna Arewa Kannywood TV. Mun gode.